Real Madrid na tunanin 'yan wasan da za su mai mata gurbin Karim Benzema a kulob ɗin. 'Yan wasan su ne Harry Kane na Tottenham da kuma Dusan Vlahovic na Juventus. Kamar yadda jaridar Diaros AS ta bayyana, sunayensu su ne a jerin kan gaba a jerin 'yan wasan da za su iya maye gurbin ɗan wasan na Faransa. Wani labari ya bayyana cewa wata kotu a birnin Barcelona ta yi watsi da karar da kungiyar ta shigar na sabunta kwantiragin matashin ɗan wasan ta Gavi. Kuma bayan watsi da karar, matashin ɗan wasan kawo yanzu baya cikin jerin sunayen 'yan wasan babbar kungiyar. Yanzu dai Barcelona na da kwanaki 20 don shiga kotun lardin Barcelona akan batun, a cewar Roman Fuentes. A wani shirin tambaya da bada amsa, Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa ban damu da Haaland ko duk wanda zai iya karya tarihi na mafi yawan cin kwallaye a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai ba. Abu ɗaya da za su iya shine su fatan damar lashe kyautar Ballon d'Or guda 5 da kofin zakarin nahiyar Turai guda 5. Waɗannan muhimman abubuwa ne waɗanda gwarzon ɗan wasa ne kawai zai mallake su. Cristiano Ronaldo ya ƙara da cewa abin da Haaland ke yi a yanzu ɗabi'a ce ta matasan 'yan wasa, kuma hakan bai dame ni ba. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya bayyana cewa matasan 'yan wasansa kamar Binga da Tchouaméni suna aiki sosai a ƙungiyar, kuma ya gamsu da cewa sun maye gurbin tsohon gwarzon ɗan wasan kulob ɗin Casemiro da hazaƙarsu. Ina ganin rayuwarsu ta nan gaba tabbas za ta yi kyau tare da Real Madrid, in ji kocin. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea sun riga sun fara neman hanyar da za su riƙe matashin ɗan wasa Joao Felix don ci gaba da zama a kakar wasa mai zuwa a Stamford Bridge. Za su yi tattaunawa da Atletico Madrid a wata mai zuwa. Ya rage a gani ko za su iya cimma yarjejeniyar siyan ɗan wasan a lokacin bazara. An bayyana Felix zai kai darajar kusan euro miliyan 100, ko kuma idan Chelsea tana son shigar da ɗan wasa a cikin yarjejeniyar don rage adadin yawan kuɗaɗen, kamar yadda Mati Morato ya bayyana. Shi dai Joao Felix ana bayyana cewa ya samu rashin jituwa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Atletico Madrid Diego Simeone, kuma hakan ya sa ya nemi mahukuntan ƙungiyar da su bar shi ya tafi aro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma, matashin ɗan wasa Florian Wirtz ya yi magana dangane da makomarsa da ake danganta ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Matashin ɗan wasan ya bayyana cewa ban yi magana da mahaifina ba game da wannan batun. Game da canza wurina zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, na ɗan ruɗe da labaran da ke yawo game da hakan. Wirtz ya bayyana cewa na karanta labarai game da hakan, ina son in mai da hankali kan Leverkusen, kuma ina son na yi nasara tare da ƙungiyar. Ba na kallon makomata ta nan gaba a yanzu. Wasu rahotanni da dama sun bayyana cewa Antoine Griezmann ya fusata kuma yana tunanin yin ritaya daga wakiltar ƙasar Faransa bayan da Kylian Mbappe ya zama zababben kaftin ɗin tawagar ƙasar a gabansa. Hukuncin naɗa Kylian Mbappe a matsayin kaftin ɗin Faransa ya fusata Griezmann, wanda ya daɗe yana bautawa ƙasar, inda Le Figaro ta rawaito cewa yanzu ɗan wasan na Atletico Madrid yana tunanin yanke hukuncin daina wakiltar ƙasar ta Faransa. Ɗan wasan Atletico Madrid ɗin mai shekaru 32 ya buga wa ƙasar Faransa wasanni 117 tun bayan da ya fara buga wa ƙasar wasa a shekarar 2014. Griezmann ya ci wa Faransa ƙwallaye 42, wanda ya taimaka musu wajen lashe gasar cin kofin duniya na shekarar 2018. Griezmann yana da ra'ayin cewa ƙwarewar da ya samu zai sa ya zama magajin kyaftin ɗin ƙungiyar Hugo Lloris. A baya, Griezmann ya taɓa cewa, na ba da komai nawa ga Faransa, tare da kocin tawagar ƙasar Didier Deschamps. Fitaccen ɗan wasan tsakiya na Barcelona Frenkie de Jong ya yi magana game da sabuwar rayuwarsa a ƙungiyar, inda ya bayyana cewa daga lokacin bazara har zuwa yanzu komai ya inganta a gare ni a nan. Ina buga kusan kowane wasa, hakan ya sa na samu gamsuwa sosai, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana wa Zico Sport. Haka zalika an bayyana cewa dangantaka tsakanin Xavi Hernandez da De Jong yanzu tana da kyau sosai. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Donny van de Beek ya dawo atisaye a karon farko tare da Manchester United tun bayan da ɗan wasan ya ji rauni a karawar da Manchester United ɗin ta yi da Bournemouth a ranar 3 ga watan Janairu. Wani labari ya bayyana cewa jimillar tawagar 'yan wasan Real Madrid sun aike da saƙonni zuwa ga manyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, suna neman su yi magana game da matashin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Gavi, game da halayensa da irin zafin kan da yake da shi a filin wasa, kamar yadda Platas ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shiga zawarcin ɗan wasa Noy Okafor
na RB Leipzig a ƙoƙarinta na ƙara ƙaifin kai hare-harenta. A cewar Daily Mail ta rawaito cewa ƙungiyoyin Tottenham da West Ham su ma suna zawarcin matashin ɗan wasan mai shekaru 22. Haka zalika an bayyana ƙungiyoyin AC Milan da Inter Milan su ma sun nuna sha'awarsu kan ɗan wasan gaban, wanda aka kiyasta zai kai farashin euro miliyan 25 a yanzu. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV ta sanar da dakatar da magoyin bayanta wanda ya farmaki mai tsaron ragar Sevilla Marko Dimitrovic na tsawon shekaru 40 daga damar shiga filin wasa domin kallon wasanni. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'ban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin karfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'ban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'ban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'ban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'ban kai tsaye zai iya tuntubar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai bukata zai iya tuntubar mu. Cibiyar Sha'ban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220, ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile. A CT Data application za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 070 45 29 0049 ko kuma 091 37 24 2929 ko kuma a 080 80 46 51 49. Sayan nagari mai da kuɗi gida.